Shin ko kun san menene dalilin da ya sa ƙasar Najeriya ta yi ƙoƙari sai ta ƙara wannan kuɗin data da kuma na kiran waya? To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan safiya. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka dinga samun saƙonmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗora shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau dai za mu yi magana ne wato akan wannan maƙwabciyar ƙasar tamu wato ƙasar Najeriya, duba da wani ƙuduri da suka kawo na kuɗin kiran waya da kuma ƙarin data, kuma ya kasance ita gwamnatin ƙasar ta yarda an ƙara kuɗin wannan kira da kuma kuɗin shi wannan ƙarin data ɗin, inda hakan ya sa mazauna ƙasar Najeriya suke ta surutai kala-kala, suke ta cece-kuce game da shi wannan data ya zama abin da ya zama. Saboda ƙarin da aka yi ya yi yawa, zan iya cewa daga 300 ya koma kusan 900 ko mu ce 800. To kun ga wannan ƙarin da aka yi ninkawa aka yi ba sau ɗaya ba ma sau biyu. To kun ga wannan gaskiya ba ci gaba ba ne. To ta nan kuma ɓarayin amma wasu mutane irin kamar sauran ƙasashen ƙetare suna kallon cewa dama can ita ƙasar Najeriya kawai tana cin banza ne. Amma ya kamata a ce datan ta ya fi haka tuntuni. Duba da sauran yadda ƙasashe suke kuma tsadan ita kuɗin data ɗin. To wannan dai ya jawo taƙaddama kan yadda wasu mutane suke ta nuna ai kowa kanshi ya sani tunda menene hujjan da ya sa ake ƙoƙarin ƙara datan. Ai akwai shugabanni da suka yi mulki suka sauka su ba su yi yunƙurin ƙara datan ba. Sai da wannan shi ya zo ne sannan suka zo da wannan motion kuma aka yadda aka zartar aka bar ma kamfani ta ci karanta babu babbaka. Wato ta ƙara kuɗin data yanda take so sannan ta ƙara kuɗin kira yanda take so. Yanzu maganar da muke da ku, MTN wato sun ƙara kuɗin kira sannan sun ƙara kuɗin data. Airtel sun ƙara kuɗin data amma ba su ƙara wato kuɗin kira ba. To kun ga wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa wasu mutanen da dama za su aje wayoyinsu. Saboda wani yanzu ba zai iya cire 1000 ya sai maka data 1 gig ba. Saboda tabbas yana da uzurin da ya fi mishi wannan data ɗin, in dai ba datan ya zama mishi dole ba ne sai ya sa. Kuma wasu suna ganin kamar wai data ba komai ba ne. To la yanzu data ya zama komai. Sai ka ga ba ka da kuɗi a aljihunka amma idan kana da data a wayanka sai ka ga wai kana ɗan samun sauƙi-sauƙi. Sai ka rasa to menene ya sa kake har samun sauƙi-sauƙin nan? Datan nan fa ba abinci ba ne. Amma kuma ya riga ya bi jininmu, in ba mu da shi duk sai mu bi mu damu. Amma ku duba ku ga yadda mutanen suka tsawwala wannan kuɗin data. To mai sauraro idan kana ɗaya daga cikin wanda suke farin ciki a ƙarin kuɗin datan nan, ka sa mana a comment section. Idan ma ba ka farin ciki duk dai ka sa mana a comment section. Allah ka sa mu dace kuma Allah ya iya mana da iyawansa.